Na daga ne ko? Na baka daga ne. Zaki yi wa. Assalamu alaikum. Kai baba wai aka ga zo ko kana shan shayi kuma kana Wallahi shayin ne. Wallahi shayin ne zafi da yawa. Kai baba kawai shayin sai kace abin nan. Kai wai shayi ga mashan ruwa. Ai shayi ba zafi ruwa ne nan. Ya yi zafi da yawa ne. Kuma aka ba ya. Shayi ba zafi ai ruwa ne nan. Kana shayi kace shayi ne kana zafi shan ruwa. haka ne wallahi. Wai yalla bai shayin da zafi ne. Haka ma daga. Ha ba na wajena. Ina san shayi kace kana. Shayi ba zafi ai ruwa ne nan. Haka bai shayi wa da kan zo ku bi da. Bari in gwada mai da ake shayi. Zafin sa haka ne. In zaka yi shayi ka mai shan ruwa. AB. Na zo abu. Kawai na wajen na gode. Bari in gwada mai da ake yin shayi da zafi kamar wannan. Ha ba. Kana yin shayi kana abin nan. Kalli da shan ruwa ka dinga shayi ba wai ka dinga shayi kana. Wallahi da zafi.